Idan ka ce min idan na aure ki zaki min wanke-wanke, I'm never going to marry you. Ni zan maka aure. Ni zan maka wanke-wanke ne. A matsayin kyautatawa da kuma cewar ba wai duty na bane. Kin ga wanke-wanke ba duty na bane. It's not. Girki ba duty na bane. It's not. Ba duty na. I'm just a caregiver. I turn your house into a home. Kin gane? Make me be the queen. I am your princess. Idan ka aure ni kai ne zaka aure ni. Just leave the princess. Kamar da ce last time, a man needs to be able to provide so that he can lead. And when he lead, he protects. Ni gaskiya ne, ni duk wannan magana babu abin da ne regretin faɗi akan shi. Don haka idan na maka wanke-wanke, na maka shara, na maka wanki, soyayya ce. That is my love language. Ba wai duty na bane. Ra'ayi ne da kuma kyautatawa na zamantakewa. Alhamdulillah. Kai kuma a matsayinka na wanda yake so na yake son ganin farin ciki na, ina gani da akwai ta inda za ka rage min sai ka ce da yar aiki ta dinga yin wanke-wanke ko kuma a samu masu yin wanke-wanke. It's like kana employed. Waya zubillahi. Gaskiya wannan yarinya Maryam labari na dinnan da ake magana ki. Gaskiya baki da kunya wallahi. Wallahi baki taso da tarbiyya ba wallahi. Ke ji kike tunda kike gani kina da dan guntun boko nan nake cikin cokali. Gani kike gaba ɗaya kawai ke addinin ma akwai gyara a kansa in aka baki. Yanzu menene amfanin irin wannan interview din da ake miki kike tsagalgalewa ke miji ba za ki yi miji wanke ba za ki girki ba saboda ke kina jin ke isasshiya ce. To ba kya kallon fim din turawan ne? Su kansu Yahudan da suka kawo irin wannan suna wa junansu suna matar gida tana wa mijinta abinci da 'ya'yanta. Who are you ke da zaki ce ba za ki ba? Just because kina da dan cikin cokali na wannan ɗinki sai ki zo kina ta aibu sallan kawai in aka tashi a ringa mana cirikin goro mu yan fim.